gaba ɗaya ba hanya ne kin garin da nake fama da mana nan Allah ya kawo kuɗaɗen da wannan ne don mun gyara muka barka da lafiya ikon Allah na kaka sai da jin mai da ta daga hannu to ai ne manka nake to alhamdulillah ni ne garaja na je kwai gida ga mu da wani to wani abu ya ga ni kai da tsire da ku subhanallah ya ga ni da ke mun ya ga fuka to sai dai matsalar gaskiya ban tebo ruwa ba to saboda matsalar na biyo ta can hanya sai na tarar da yara suna da ruwa a gidan mishiya sai na samu yaro in ce da Allah dan tebo mu ruwa da zuwa cikin ruwa sai ki sai na ɗauke rijiyar da kawai sai na ɗaure ta rijiyar da ɗauke ta yi to mu za su fada haka ne ai ɗauke kama ina cike na kama tare kama ta sun yi wata kuma mu zuwa mu je kan mu dasa ta basa mu je bola sai mu kawo haka da ita amma ba ka kula a cikin fuskar da ta da bukatar ba a ka gani ba na 373 da wanda da kuma ina da to din da gaggauta zan samu madani ma ya ba kai wa mutane da yawa a gida suna jira kawo da mutane ba ma mutanen bane kai ba ka sani ba shi ai ni nan distan da naje kasuwa mutane suka zo suka yi mun layi suna so musu aski haka ne suka mata ni kuma da ma idan naga sun yawa to da man kawo nan nasu nake kama da sai ne yake sai na kara shi in na kara ku sai je idan na je gida sai mu rinka bin wanda zan mai gyara fuska ne mai ina dan daki ga ina ina zaka je to sai na zaka bi yanzu ba ruwan ka wannan ta ma hanya zan ba ruwan ka nake kai kan da ka fita nan kai ka gani akwai da ka dawo ne da dalili da ka da ce ka rubuta ni ko ka daure ka fita nan sanan din ma karka ba ka shawara zan saboda in ka fita nan gwamna ya zo ya ce za a yi yanka filaye to shine sai aka turo motoci duk sai suka dauke gidajen da masallacin yanzu ba komai a wurin saboda idan ka kubanta za ka iya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ya hada da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wai kai da mam tambaye ka kai sani ne ba kai ba komai dan Allah ka gane ne ai wallahi ni sai na kara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni ba na da abin da take ta daga kakan kai ya da baka kai kakan ai kin sai da kaka ji a'a shi fa kaka na wannan shi dan baiwa ne saboda shi ne wajen mai gyaran farce ma hannun yake yankewa ya bashi mun kware ne haka ne na ga jama'a haka ne ba ruwan gari na da ya ba ruwan gari na da ni ba ruwan gari na da ni to Allah alhamdulillah masha Allah